错。阿吉呀，看，阿吉，你看俺们去游，俺不能在那烤。俺家过那伢人家他那阿吉过，阿吉呀，我阿吉呀。yan zai na shiga dakin nan in dan mace ko kallan yazo ya tarar da ni zai iya gidan da bana daki amma gwara in tsaya daga nan dai duk abin da zai faru hasiya aka ce maka bara ka fito ba kai baka jiko wai sai me nake fada maka akan wannan yarinyar ban ana ka kula wannan yarinyar ba ko kai yanzu fi sai kai baka ji dan iska ina magana kana magana ko kunya baka ji kana kaya min kar in sake hasiyam hasiyar tawa zan daina yi wa magana okay haka ba kana son ta ina son ta kuma ka ce in daina mata magana sai a gwabza ai a gani kai nan daga ne haka kace eh haka nake wannan gaban naka a wajen fadan daba aka ji maka shi oke haka kace to kuma ina tunanin so kake in kara daɗa maka sai ne zaka daɗa mu tare da ni ba karamin dan iska ne ba kanya gina da karamin dan iska ne ba kanya gina da gina sassa su ga su ya lakar a tuba wula abin da shi burin ba to duk abin da kake ji zaka je kai ka je kai in ma bangon duniya zaka je ka dauko ina nan dan baburawa kake komai yau zan ga waya tsaya ma ai to in ma duk abin da zaka yi ka je kai haka kace eh haka nace haka kace haka nace zan ga waya tsaya ba bangon duniya zaka je ka dauko zan ga waya tsaya ma a cikin shan to ka je mana kai karamin ne a ka je mana to har yanzu da tsoron a ka je mana nan duk abin da zai faru duk abin da zai faru ya faru ina nan Baraka bude ba?